Assalamu alaikum ɗan uwa, yau ma na zo muku da bayani akan soyayya. Soyayya kai tsaye tana nufin musayar a lokacin da ka ji kana son wani ko wata sai ka sanar da shi cewa kana son idan shi ma ya amsa maka da cewa yana son ka to shi kenan soyayya ta ita kanta soyayyar kala ce, akwai soyayya tsantsa, akwai soyayyar sha'awa, akwai makauniyar soyayya. Lafazin soyayya a duk lokacin da na ji sautin muryar ki rayuwa ta na ƙara inganta ta hanyar samun wala da jin daɗi. Gida da daji bani da abin da ya wuce bigin ki, soyayya ta a gare ki tamkar shigo ne na rayuwa. Ƙaunar ki nake yi dare da rana masoyiya. Soyayyar ki ce ta zama mini tamkar wata inuwa da nakan samu dukkanin jin daɗi da natsuwa a gare. Ba za ni daina son ki ba a kowane lokaci. Fagen soyayya murmushi babbar alama ce mai ɗauke da saƙon da ke cikin zuciya. Shi kan shi murmushin kala-kala ne. Akwai murmushin da ke kwantar da hankalin masoyi, akwai murmushin da ke nuna haƙiƙanin so ga masoyi, akwai murmushin da ke nuna godiya ga masoyi. Ke ce mabuɗin da ke iya buɗe ƙofar zuciyata. Ke ce zara mafi haske a cikin tauraron rayuwata. Ke ce haske mafi haske da ke haske hilin masoya. Ke ce gudan jini da tsokar jinin jikina. Ba na tunanin zuciyata za ta iya aiwatar da wani abu ba tare da tunanin ki, domin ke ce hasken da ke haskaka mata hanyar samun jin daɗi da annashuwa. Sanyin muryar ki na ƙara sanyar da zuciyata a duk lokacin da na saurari zazzafar muryar. Soyayyar ki tana zafafa zuciya. Ba ni da wani aiki wanda ya wuce begen ki. Lokaci ne kaɗai za ya bayyana irin ƙaunar da nake yi. Duban farko da na fara yi fuskar sai na ji na yi dace da ingantacciyar masoya ma abuciyar ilimin so da soyayya. Zuciyata cike take da tsananin son ki da ƙaunar ki. Mai saurare anan zamu dakata sai da ku saurare mu a shirin mu na gaba. Ka diba kasan bidiyon na akwai inda aka rubuta subscribe ka danna mana shi, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yada wannan ɗauka. Mun gode.